Wannan mutumin da kuke kallo a kusa da ni shine wanda ya shafe shekaru 20 cif ba tare da ya sha ruwa ko da makwalwa ɗaya ba a cikin tsawon waɗannan shekarun, kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin wannan labari mai cike da abun ban mamaki. Amma kafin nan, kamar kullum, idan wannan shine zuwan ka na farko a wannan fejin namu, ka danna mana alamar follow. Akwai cikakken bidiyon a wannan fejin, sannan muna gayyatar ka zuwa YouTube channel ɗinmu domin ka kalli waɗansu shirye-shiryen masu ban al'ajabi. A yi comment, a yi liking, a yi sharing domin a ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Muna godiya ƙwarai matuƙa. Wannan mutumin da kuke kallo shine wanda ake yi laƙabi da Rastafari a sakamakon addinin da ya kawo na Rastafari a ƙauyensu a ƙasarsu ta Burundi, sannan kuma tsohon mai kuɗi mai kuma yin ɗawainiya da kula da mutanen ƙauyensu, mai mata ɗaya da yara 4. Rastafari ya ce ya shafa shekara 20 cif ba tare da ya sha ruwa ba a sakamakon wata matsala da ta taɓa faruwa da shi a baya. Kamar yadda ya ce, ya kasance mutum wanda Allah ya maɗumbin dukiya a ƙauyensu, sannan kuma mutumin da yake shine jigon addini a wannan ƙauyen nasu. Ya ce babban dalilin da ya sanya na kwace shekaru 20 ba tare da na sha ruwa ba shine na kasance mutum mai yin haba-haba da baki, sannan kuma jigon addini kamar yadda kuka gani a wannan garin namu, wanda wannan dalilin ya sanya waɗansu mahukunta da wasu jama'an suke jin haushi na kasantuwar yanda Allah ya yi min ɗumbun jama'a. Ya ce wata rana ina zaune sai na yi waɗansu baƙi waɗanda ban san da zuwansu ba, ko da zuwan waɗannan baƙin na yi musu tarba ta hannu biyu. Ko da suka gama ziyarar su suka tafi, sai suka yi mantuwar wata envelope mai ɗauke da waɗansu muhimman takardu a cikin wannan envelope ɗin. Bayan tafiyar su, na bi su a hanya domin in kai musu wannan envelope ɗin tasu, sai na yi kicibis da 'yan sanda waɗanda suka tsaye da ni suke yi mini tambayoyi, na kuma sanar da su abin da ya faru. Suka ce to a ɗauko envelope ɗin a duba. Ko da dubawa sai aka taras akwai waɗansu muhimman takardu na kayayyakin sata wanda aka ɗauko aka ajiye min a gidana ba tare da na sani ba. Da bincike aka ga waɗannan kayan, kuma aka bi sawun waɗannan mutanen ba tare da an gansu ba. Wannan ne dalilin da ya sanya aka kama ni a matsayin mai laifi, kuma aka jefa ni gidan gyaran hali, aka yanke min hukunci na tsawon shekara 20. Kasantuwar ban aikata wannan laifin ba, har gaban gobe ban yadda na aikata wannan mummunan laifin da ake zargi na da shi. Na ɗaukan ma kaina alƙawari ba zan ƙara shan ruwa ba har zuwa lokacin da zan fito daga gidan wannan gyaran hali. Daga ƙarshe dai Rastafari ya ce ya fito bayan shafa waɗannan shekaru 20 ɗin wanda aka yanke masa a gidan gyaran hali, kuma ko da fitowarsa ya ce ya yafe ma waɗanda suka yi masa wannan sharri. Bayan haka ga wata muhimmiyar sanarwa ta musamman. Wannan shirin da kuka gani katafaren kamfanin nan na IBB Business Center da ke Funtuwan jihar Katsina shine ya ɗauki nauyin kawo shi. Kamfanin da ya shahara wurin yin kasuwancin nau'ikan kayan mashina da kayayyakin motoci da injina da kuma oil. Ku dai ku sayi duk abin da kuke so a duk inda kuke, su kuma tura muku kaya a duk inda kuke a cikin farashi mai rahusa. Multimedia Funtuwa.